gayyata waƙar zan farawa. Matsa mun bude filin taro, Hamisu kan waka ana zo taro. Kar ku bani jawabin bayan taro, bikin aure mu ake bida a gaba. Dan idan ba na mamiyar ba za ta yi ba, ki amarya ta so a sanni tattaka. Ku samu miji wanda gunki ba ta muka, shine zahiri ke ki baki yin kuka. Kai ma an goya wani banka ka dauka, abunka muna ƙara furta san barka. Kamar yau ne za a ce da kai kaka, ka amsa jama'a su dinga gaida ka, su dinga gaida ka, su dinga gaida ka, su dinga gaida ka. Hayya kai sa aure ya zama to sunna ne, ki amarya ga ango kila da biya kaɗin riba ne. A gidan aure na suwa ki karki bari daraja ta zube ne, soyayya yanzu zaki da wasa farin girki ne. Kin ga kicin ta da kwalli ya zo tuya a gaban angon ki, kin so ki mai rawa haka ba zai zama to illa ba. Soyayya sa'a take, so ne san ka ba za ka rasa ba. So in ya kai suwa kari yanayin ko ba za a rabe ba. Sabo ki sa shakuwa ya za a yi ba zan furta ba. Da ni da masoya alkawari ne wannan babba, ki idan magana kike to daga murya ban ji ki ba. Wai kun ji ta ce in gaya muku soyayya za ta farawa, da ita da wannan hagun nan ta ce wai kar in tonawa. To na yi shirwa kanan gaba za ku yi ganewa, so baya buya babu musu ku yi duban ango. Ki wannan taken soyayya ne, so yara sami yana a cikin mahalitta ne. Zaman su a zuci kamar fitila bisa alkuki ne, ya wuce ya kama na faɗi misali ne. Sanadin sa ake aure a yi zaunawa. Nan zana karkare yan uwana, Hamisu ka ne sunana. Mai baitika na su har kauna, masoya rai ya bar kauna, masoya rai ya bar kauna, masoya rai ya bar kauna.